sai Baba Atiku, sai Baba Atiku, ga Baba Atiku, ga Baba Atiku, sai Baba Atiku, sai Baba Atiku, ga Baba Atiku. Atiku an wuni lafiya? Baba Atiku. Ya gida? Ya fama da jama'a kuma? Sai Baba Allah ku gide ya jagora. Wallahi ka ga ya hakuri dan tuni ne nake so ne ga ruwa na ne ba shi wajen gidan na ga gidan mu ƙara sa wajen ne su da Allah dan taimaka dan kullun nan da Allah Atiku. Da ma ko ba san kuma kana mana. Wallahi ba na san kira ka ne uga wallahi shi yasa ga bana kira ka. Wallahi ai abin da yasa kaga ban kira ka a waya ba ran da dade. Ai ba na son yawan takura ma da bayani na ga ko babu wannan sabga kudin ma Atiku ai kana mana Atiku ai kai ai haba da za mu ke samun irin ku a Najeriya ai da abun ba haka ba ai ai Atiku ai abin da yasa ba na son ke yawan damun ka da waya saboda ko ba wannan sabgan ma Atiku ai kai mai mana Atiku ai da za mu samu irin ku a Najeriya. Assalamu alaikum. Ina wuni? Ina gajiya, ina kwana, ina gajiya. Baba Atiku, dan Allah Baba Atiku ka taimaka mana kaga halin da muke ciki an killace mutane sai mutuwa suke saboda yamma Baba Atiku. Dan Allah Baba Atiku ka taimaka mana ka shigo rayuwar wannan tsohon gwamnati. Wa ga ma Atiku Obasanjo nake wani. Dalo ranka da dai haƙuri wani dan sholi nan wallahi yazo ya warke wa na kuma dan kwacen waya ne. Ya ga Baba Atiku. Sai Baba Atiku, sai Baba Atiku, ga Baba Atiku, ga Baba Atiku, sai Baba Atiku.